bambila an shi matar malam ai min ya ba mu gode bambila saboda manzon Allah bambila ti wuto dan Allah bambila ti wuto dan Allah bambila yi waya to kai bambila saboda manzon Allah bambila fi sabilillah bambila fi sabilillah bambila manzon Allah bambila kana gode kina kana gode bambila saboda manzon Allah na zo gidan ku da yawo ba ku koran malam saboda manzon Allah ke garin kuma ana wawo amma kuma ana wawo ana wawo albarka da kasuwa ta yi dada kasuwa ta yi awwa sai madaki mai albarka madaki tilera madaki wawa saboda manzon Allah ya Allah asiri yawo salatu dan bewa ce sai wannan zuciyarsa ta daure ya ta daure ai ya ba mu na Allah baraci barata amma baraci mai imani ko bai ba ko bai Allah shi ya ko salatu dan bewa ce aji ya ki kawo naki aji ya ki kawo naki saboda manzon Allah ya Allah matar malam Allah lilbin albarka yau lilbo hikiwa mu je mu sa albarka aji ya asiri yawo aji ya asiri yawo bakwai wawa nan ku zo kari a gare ku ba kari a gidan nan saboda manzon Allah saboda manzon Allah ya loko kallo za ka yi amma ka taimako da na Allah game da manzon Allah ya no asiri yawo ko ga asiri yawo to gudumoni ko ga kuban amena amaye kai ne na yawa baban sande wannan zama ya dace daga madanga oga amma zama ku ya daidaita ku ayu meji da meji ayu sande saboda manzon Allah ayuwa da dace ayuwa mare kamale ya asiri yawo Allah asiri yawo asiri manzon Allah ne asiri mamman ku taimako da na Allah ku taimako da na Allah sababu na manzon Allah ya do asiri yawo asiri yawo ku taimako da na Allah ku ba mu na manzon Allah ai ya lokaci ya gaje ya iya takun soja saboda manzon Allah ya saboda manzon Allah saboda manzon Allah kai ya wasili yabo kai ya wasili yabo asiri na manzon Allah ila na fidi mamma kai taimaka mu ku ba mu amma ku ban na manzon Allah wa ba so